أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa ya so ya yarda ya aminta ya sake hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Juma'a 27 ga watan Rajab. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda ya zo daidai da 12 ga watan March. Miladi ranar Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021. Idan ban manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Maryam. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 308 a kuma ƙarshen aya ta 40 faɗan sa madaukakin sarki inna nahnu narithul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Wanda ayo bisa ƙarfin ikon Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 41 واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إن شاء الله. الله يرحمه. الله يفيها. ما شاء الله سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنام. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. نعم. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك suratu Maryama. Jiya mun ji kissa tana na Maryamu, irin yadda ta fita daga zuwa biyan bukata gashi ta dawo da ɗa, kuma ɗan nan wanda ya zama mu'jiza ga duk duniya, wanda dalilinsa wasu sun saitu wasu kuma sun ɓata dalilin shi. Wannan shine Isa ɗan Maryamu. Mun ƙarƙare kissa ta Maryamu a jiya, mun ga irin yadda al'umma suka samu sabani isu isu wajen fahimtar wane ne Isa,
amma dai karshe Allah ya tabbatar da cewa Isa bawan Allah ne kuma manzansa. Sannan al'umma su yi hattara da takatsantsan game da wunin da zasu zo wa Allah, dan babu abinda zai kubuce musu na jinsu ko gani a wannan rana. Kuma za a yi hukunci a saka ma kowa abinda ya aikata. Dalili kuwa Allah ya faɗa mana shine zai gaje ƙasa da duk wanda ya kwane tashi akan ta, kuma komai daren dadewa kowa da komai sai ya koma zuwa ga Allah. Wannan shine matashiyar abinda ya gabata ji a karatunmu, wanda yau mun tashi sabuwar kisa, ko za mu tashi sabuwar kisa ga dagal labarin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ta'ala ya baiwa annabinsa umarni kamar yadda a can baya bashi umarni ya karanta littafin Maryamu ko labarin Maryamu a cikin Alkur'ani. To haka ya ƙara baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni a cikin cewa wa zukur fil kitabi Ibrahim, ka karanta ma al'ummaka labarin Annabi Ibrahim a cikin wannan littafi naka na Alkur'ani. Innahu lalle shi Annabi Ibrahim kana siddiqan nabiyya, ya kasance mai yawan gaskiya kuma annabi ne. Iz qala li abi, katina lokacin da Ibrahim ya ce wa mahaifinsa ya abati, ya babana, lima ta'budu, don me, menene dalilin da ya jaza maka bautar, ma la yasma, abinda kwata-kwata baya ji, wala yubsir, baya gani, wala yughni anka shay'a, sanin bai amfanar da kai da komai, menene fa'idar bautar gunkin da in ka kira shi ba zai ji ba, idan ka zo ka aikata a gabansa ba zai gani ba, in ma ka ƙi kwata-kwata ba zai iya cutar da kai ko amfanar da kai komai, menene amfanin wannan aiki? Yace ya abati, ya mahaifina, inni lalle ni fa qad ja'ani min al-ilmi, abinda yake ce mai ilimi ya zo mani, malami atik, abinda na sani kai din baka riga ka san sa ba tukuna, abinda nake bukata da kai shine fattabi'ni, kabini ni, idan ka bini ahdika siratan sawiya, ni zan saita ka zuwa ga tafarkin mun tsira, tafarki wanda yake madaidaici. Da ke kira mahaifinsa yake ce da shi zo ka bini ta hanya ta ne zaka samu tsira. To ina ga kai da abokinka ne yake maka wazi kace bai isa ba, ina ga kai da kaninka ne yake maka wazi kace bai isa ba, kinan babu matakin da ba a wazi, Allah ya gwada mana a aikace. Wazi na tashi daga matakin ƙasa yayi sama, yana kuma tashi daga matakin sama yayi ƙasa. Mun ga bawan Allah nan Luqmanul Hakim, irin yadda ya ci sadansa yake ta masa nasihohi da hudubi da wazi, ya bunayi aqimis sala, ya bunayi, ya bunayi, ya bunayi la tushrik billah. Mun fahimci wannan, kaga wannan wazin daga ina ya taso? Daga sama ya taso ya gangaro yayi ƙasa. Shi kuma wannan a'a, daga ƙasa ya tashi yayi sama. Dan ne yake cewa ya abati, ya abati, ya abati, ya abati, shi kowa na ma kowa wazi. Karka kuskura girman kai, karka kuskura jiji da kai, karka kuskura nuna isa, ya jaza maka rijattin na da'awar wanda kake ganin kafi, idan ka ne ya gwada maka kafi shi, amma haƙiƙanin zahiri baka isa ka ce ka ɗaran ma wanda ya ce da kaiwa da ji tsoron Allah ba. Idan kana so ka ɗaran masa, to kai ma ka tashi ka zama mai irin wannan aikin. To shikenan ya kasance kuna kankan, kamar shi wa'azi ya maka wa'azi. Allah ta'ala ka tabbatar da mu, Allah kuma ka ba mu ikon aikata umarnin da kake dora mu akai. Yace ya abati, ya mahaifina, la ta'budi shaytana, karka kuskura ka bautata ma shaydan, bautar shaydan asara ce, bautar shaydan babu riba ce. Inna shaytana, kaga shaydan, kaga shaydan, kana lirrahmani asiya, shaydan mai sako ne ga sarki mai rahama, baya bin umarnin Allah. Idan ka kuskura ka bi ma shaydan, to kai ma zaka sauka daga umarnin Allah. Yace ya abati, ya mahaifina, inni akhafu an yamassaka azabun min arrahman, nifa
abin da yasa kaga ina ta tada jijiyoyin wuya ne ina ta maka wa'azi kai din nake guje ma ba ni ba ina jiye maka tsoron kar wata azaba daga sarki ar-rahmanu ta riske ka fatakuna li shaytani waliya sai ka kasance masoyi majibincin shedan ranar gobe kiyama ni kuma bana bukatar ka zama haka tsohon nan fa yana yayi fakari yayi jagwam yayi jungum alaji yayi gum yana jin abin da ake fada kamar zai karba bude bakin sa me yace qal tsohon nan na bude baki yace aragibun anta an alihati ya ibrahim wai yanzu ashe kai ma duk abin da ake fada man gaskiya ne ashe kai ma kana daga cikin masu kyamar alloli na yanzu kai ibrahim kamar kai ni in haifu da ya kyamaci abin da nake kansa anya kuwa ibrahim kai ma kana daga cikin masu kin alloli na yace to la illam tantahi madamar baka hanu ba baka daina wannan babatun ba baka daina cin zarafin alloli na ba la arjumannaka sai na jefe ka ni zan jagoranci daukar mataki akan ka in ce yan gari su taya ni in ku aka ce uba ya fara yace ko taya dama ai jira ake kai din ake tsoro kar a taba ka ce an maka ba dai ba sai ka fara to ai kaga shikenan ka bude kofa yace amma dai wahjurni maliya ka kaurace mani tsawon zamani bana bukatar ganin ka kusa da je kacin kai hudda kani ma in yi tawa da ibrahim ya tashi tafiya me yace ala rahma qala salamun alayya saftagadiru laka rabbi innahu kana bi hadiyya na'am wa atadilu qom wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi azii alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiyya kula da karatu ɗin uwa mu kuma rika fahimtar karatu ɗin uwa mu rika gane karatu mu rika aiki da karatu annabi ibrahim ya tashi a gidansu ba addinin musulunci ake ba bautar gumaka ake tsafi ake kafirci ake amma bai gudu ba ko ya kaurace ma uban a yana cikin gidan ibrahim bai bar gidan ba sai da uban yace fita ban man gidana to kai ma dan uwa dukkanin abin da za a maka duk matsatsi duk matsi karka kuskura kace zaka kaura ka ba gida karka kuskura kace wai zaka gudu zaka kaurace musu saboda ba kan tafarki suke ba ina zaka in ka kaurace ba a tafiya haka kawai zauna ka ci gaba da isar da sako a wannan yanayi babban sakon da ya kamata ka fara isarwa lokacin da kake zo na gida shine kyawawan dabi'u da kyawawan halaye ka rika aikata ayyuka kyawawa waɗanda dalilin su zai jaza a fahimci menene da'awar Al-Qur'ani wannan shine yafi komai muhimmanci amma gudun da kai daga gida ko kaurecewarka daga gida ko kaurece ma ƴan uwanka ko danginka ko al'ummarka da kai shike ƙara tabbatar da cewa abinda suke zargi akan ka gaskiya ne cewa baka son dangi baka kaunar ƴan uwanka baka fatan zaman lafiya kai kaza kaza ne kuma addinin kana raba ƴan uwa da ƴan uwa na raba ƴaƴa da iyaye saboda ai sun ga din sun ga zahiri kai ka kaurace sun yi ka dawo kai kace a sai dai ka bar gidan a ba sai dai ka bar gidan ba sai dai a ce sai dai ka bar gidan idan aka ce sai ka bar gidan nan to bai da ka iya ran da aka kore ka to ka iya fita masa umarni koraka aka yi kuma da izinin Allah su kansu za su gane muhimmancin ka da fa'idar ka da matsayin ka bayan sun kore ka din amma lokacin da kai ka gudu to akwai abin da zai biyo baya kai da kanka zaka ji cewa ka takura
kai da kanka zaka ga cewa akwai matsala, amma idan su ne suka kore ka su da kansu za su fahimci cewa ba su maka adalci ba, su da kansu za su ce lalle wane ba laifin sa bane mu muka hana shi, in an ce wane ya yanke hudun sa da mu baya alaka da mu za a ce in adebince ka gaskiya magana hana shi akai, amma ba dan san sa ba, to amma dan uwa kai ne ka sa kafarka ka fita daga gidan, kai ne ka sa kafa ka ce ba ka son zama da su wai saboda kaza ba a haka yan uwa mu kule da kyau. A duk gurgurmai da Ibrahim ya yi a gidansu ya yi bai dau matakin kauracewa ba sai da mahaifinsa ya kore shi ya ce wa hajurni maliya ka kaurace mani tsawon lokaci bana bukatar ganin ka kabar inda nake. Qal annabi Ibrahim ne ya bude baki ya ce to salamun alayka zaman ka lafiya baba a huta lafiya ba fada ba rikici ba hatsaniya kuma har yanzu ni ban ɗebe tsammanin shiriya a gare ka ba saboda haka sa astaghfiru laka rabbi zan roƙa maka gafarar ubangiji na innahu kana bi hafiya domin Allah na ina da tabbaci yana tare da ni abinda na roƙa zai bani. Lokacin da Ibrahim ke wannan magana bai san hakikanin kaddara da ta fada kan mahaifinsa ba, yana kallon cewa kai kamar sauran irin yanayin kafirai waɗanda an masu wa'azi za su iya ganewa, to shi kuma azaliya ta riga ta fada ma ubancewa baya daga cikin masu me masu yin imani, shi yasa lokacin da ya bayyana ga Ibrahim kamar Allah ya fada maka falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, lokacin da ya bayyana karara ga Ibrahim cewa Ibrahim a mahaifinsa fa azara ba zai taba yin imani ba sai ya ce to ai shikenan uwa ya je ya hudar sa, abin da ya faru kenan. Yace wa a'tazilukum zan kaurace ma inda kuke kamar yadda kai ka bada umarni wa ma tad'una min dunillah da dukkanin abin da kuke bautawa kuma da bayan Allah wa ad'u rabbi zan je in ci gaba da bautar ubangiji na asa ina fata alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya ba zan zama marar arziki ba game da roƙon da nake ma ubangiji na duk abin da na roƙa ina tabbaci zai bani, kuma Ibrahim ya roƙa Allah kuma ya bashi dukkanin abin da Allah ya kaddara zai bashi in banda wanda ya kaddara dama ba zai yi hakan ba, shine shiriyar mahaifinsa Allah ya kaddara hakan ba za ta yi ba. Falamma atazalahum lokacin da Ibrahim ya kaurace ma mutanansa wa ma ya'buduna min dunillah da dukkanin abin da suke bauta ma kuma da bayan Allah, Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa ya'quba kaji gwaninta ta Allah, idan ka nace ka tabbata ka liƙe ka kwakwafe cewa sai kai aka ce ba ka yi to kyale su je ka Allah zai baka inda zaka yi, an raba shi da kowa da komai a can inda ya tafi Allah ya ce sai muka masa kyautar da Ishaqa da da Yaqub wa kullun dukkanin annabi Ishaqa da annabi Yaqub da shi kan shi Allah ya ce ja'alna nabiyya man sa sun kasance annabawa wa habna lahum mun masu baiwa Ibrahim Isma'il Ishaqa da Yaqub, Allah ya ce mun masu baiwa min rahmatina da rahmar mu wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya mun sa musu harshi ko ambato na gaskiya wanda yake madaukaki, duk lokacin da kaje an kira Ibrahim ka ji an ce Allah ya kara masa yadda, aka ce Isma'il ka ce Allah ya kara masa yadda, Ishaqa Yaqub Allah ya kara musu tsira da aminci, mutane ne masu gaskiya waɗanda duk in aka furta sunan su aka sa musu barka ne Allah ta'ala ka sa mu ma sunayen mu su zama haka, ni Allah ya ce gaba al-rahma. واذكر في كتاب موسى نعم إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا أخاه إنه كان في
cika lada wa bukiya wa zikrul kitabi Musa ambata musu labarin annabi Musa a cikin littafin kana alqur'ani gashi muna ji innahu kana mukhlisa ismul fa'il kenan ko aka harama ya karanta innahu kana mukhlisa mukhlasan mukhlisan ismul maf'uli shi din mai tsarkake ibada ne kuma tsarkakake ne Allah ya tsarkake shi wa kana rasulan annabi Musa manzuni nabiya kuma annabi wa nadainahu min kirayi Musa muka yi magana da shi min janibi turil aymani ta gefan dutsen nan ta hannun dama gefan dutse a hannun dama wa qarrabnahu Allah ce mun kusanto da Musa ne jiya mun gana da shi daga Musa shi ba wanda ya ji abin da suka yi daga Allah sai Musa ba a sa wani mala'ika wa a tsakiya babu wani wasita babu Musa da Allah suka yi magana wa qarrabnahu najiya kaga shi kadai ne najiya khalasu najiya su da yawa najiya shi kalimatu najiya tasluhu lil mufrad wal jam' kenan ka gane ayi can falam masai asuminhu khalasuna jiya da suka tsere tsammanin cewa ba za a ba su ko za a ba su wannan yaro dan uwan su sai suka kebe kansu suna masu tattaunawa isu isu shi ma wannan wa qarrabnahu najiya sai muka kusanto da shi muna meeting muna ganawa tattaunawa ta kudda kudda shi wa wahabna lahu mun wa annabi Musa baiwa min rahmatina daga rahamar mu me muka masa baiwa akahu mun bashi kyautar dan uwansa Haruna annabi Haruna nabiya wanda yake annabi ne shi ya roka yace a masa kyauta kuma muka masa rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli sai yace me waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu bi amri saboda me kai rusabbi haka kasira wa nadhkuraka kasira innaka kunta bina basira me Allah yace qala qad uti tasulaka ya Musa kenan roko yayi Allah kuma ya bashi ya roka Allah ya bashi shi yasa nan Allah ke labarta mana mun wa annabi Musa baiwa kaga annabi Ibrahim an masa kyauta shi kyautar da aka masa shine me ya samu yaya annabi Musa an masa kyauta kyautar me aka masa kyautar dan uwansa ya zama annabi shi ma eh shi ba kyautar da aka bashi ba mun fahimci abin didda yana da suwa bai da su ba amma ba an bace abin ba me aka ci masa kyauta abin da ya roka na dan uwansa ya zama annabi kuma bayan ya zama annabin ya zama shi ma na musamman ne wa ashrikuhu fi amri kaje fa wa ashrikuhu ka fanci kalmar Musa wa irin ka bane fa wanda baya so dan uwansa ya kusance shi a Musa yana farin ciki yana jin dadi dan uwan shi ya kasance yayi musharaka da shi cikin baiwar da Allah ya masa shi ya roka Haruna bai san me ake ba Haruna da nan Misra ya taho dodonsa can annabi Musa ya roka yace Allah hada da dan uwana shi ma ya zama kaza kuma Musa bai da bakin ciki bai hasada yana itirafi da abinda Allah yayi na baiwa tare da cewa Allah ya kambama shi ya rubuta shi amma kai tsaye gwada cewa shi fa kasa yake da bakin sai fada yace me wa akhi harun huwa afsah minni lisana fa arsilhu ma yarid an yusaddiquni ka gane yace dan uwa na Harun da can ya fi ni fahimtar wannan yaran da zaka aike ni da shi ya fi ni ganewa ko afsah minni lisana kaga bai boye ba kai kuma ka sani amma baka yadda kace haka Allah san muna gane karatu in uwa mu yadda da kima musamman ga wanda Allah ya kimanta mu yadda da daraja musamman ga wanda Allah ya daraja dan adam da ka ganshi ne duk mutun yana da mutunci Allah ne ya faɗa walaqad karramna bani adama eh walaqad karramna bani adam hakika mun mutunta bani adam duk mutun da ka ganshi yana da mutunci kuma yana sa mutunta shi duk yadda ka ga mutun a wulakance
to billahi alazimi mutunta shi zai mutunta ka. Ina ga maka wannan, wanda dukkan ci mutuncin sa to zai ci naka mutuncin, wanda dukkan mutunta zai mutunta ka. Yan uwa mu mutunta junanmu, yan uwa mu so junanmu, yan uwa mu tausaya ma junanmu, yan uwa mu taimaki junanmu. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, mu gyara bacin da ya shiga tsakaninmu. Fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah ku gyara abin da ya baci a tsakaninku. Inji Allah fa sahabban da suka fi kowa kima da daraja su Allah ya kira yace ku ji tsoron Allah ku gyara abin da ya faru a tsakaninku. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaytum bayna akhawaykum, ku yi sulhu ku yi sulhu ku yi sulhu, a gyara a sasanta tsakanin wane da wane. Ga bace tun da can gadanta aka yi, to su can abin da ya faru da su Allah ya sauwaka ya yafe musu. Mu kuma mu zo mu hada kanmu, ku zo ku hada kai, kar a gadar ma da gaba dan uwa, hakan bai dace ba. A rika itirafi duk wanda ya fika kai da ya fika, wannan yardar da kai ya fika bata rage ka da komai ba. Ya fika sai kace bai fika ba, to wannan fadi da kai ta rage ka da abubuwa da yawa, ko ba komai ta dora maka girman kai, kuma Allah ma ya san ƙarya kake, kai ma ka san haka. وَهَبْنَا لَهُ مِنْ رَحْمَتِنَا أَخَاهُ هَارُونَ نَبِيًّا. Allah ce mu masa baiwa da kyauta daga rahamar mu, mun bashi dan uwansa Haruna ya zama annabi. Wa dhkur fil kitabi Isma'ila, kaji babban dan Ibrahim. Allah ce ka ambata masa labarin annabi Isma'il a cikin littafin kana Al-Qur'ani. Innahu, lalle shi Isma'il kana sadiqal wa'd, ya kasance mai gaskiyar alƙawari, yana gaskata alƙawari, yana cika alƙawari. Ba irin ka bane, ba irin ka bane wanda an san in ma dai aka yi alƙawari da kai an san ba zai ciko ba. Da wa aka yi alƙawarin nan wane kai ya? Ai sai dai abinda hali yayi, kar ka zama haka. A'a, shi Isma'ilu sadiqal wa'di ne. Wa kana rasulan nabiyya, kuma manzo ne annabi. Wa kana ya'muru ahlahu bis-salah, ya kasance yana matsa ma ahalinsa game da sallah, yana takura musu game da sallah. Da ya zo gida abin da yake cewa yaya batun sallah, yaya batun karatun Alkur'ani, kai kuma kullun tambayar ka shine yaya batun mathematics da ingilishi, yaya turanci da ingilishi. An kame da hankali game da turancin nan da ingilishin nan, ka kula da kyau fa, ka rike turancin nan da ingilishi, sai ka ce su za su baka aljanna. Mutum da wani ya ci turancin da ingilishin gashi ne ya kare a lalace a wulakance a wofince. Mutum da wani turanci da ingilishi kana tunanin zai maka arziki ne? Ah, wai masu turanci da ingilishin duk ba su ke ma waɗanda ba turanci da ingilishin hidima ba a yau? Da zaran Allah ya taimake ka ya baka turanci da ingilishi, ma'ana ya tara ma uwayen kuɗi. Ai an riga an gama yi gaban ka, za a zo a yi ta yes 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 no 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 duk ya gama no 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 din shi, kace to ka gama, ce no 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 ka gama, ya gama eh shiru ce to kaga kuɗi na na koma gida. Dole ne shi alaji kaga, kaga dakata ka ji, kaga zo ka ji alaji, ayi magana ka gane, ayi ayi magana. Duk mutum ya kare iskancin turancinsa da ya ga kuɗi, wallahi suma tallahi zai sauka. Ni ke ga maka wannan zai sauko ya dawo Hausa, saboda shi ita nera ba yaren da ba ta ji. Ina ga maka duk duniya ka ji, in dai da ita to kai magana da kowa. Yau kana ina gona ya je maka yau sai ya dawo, kai ka je ka sayo mashi da kuɗin shi, kuna zaune ɗaki ne kaga ya sayo kayan shi ya zo, ila iyaka ka ce an bugi baki shi, ai dai kuɗin shi ya sanya, ka gane. In kuma bugun baki ne a maka, ba wanda ba a bugun bakin sa, ai wallahi na ga maka wannan baka isa bane, ko kai ne wa Allah sai an naushi bakin ka. Dole ne, dole ne yanda ki baki ba yanda ka iya, saboda ka nera ba yaran da ba ta ji batun turanci da ingilishi. Yan uwa, kawai dai mu kalli Allah, Allah shi yake yi. Mu tsananta ma ƴaƴan mu kan abin da ya shafi tarbiyya ta addini. Tarbiyyar bokon nan ba ita bace, muna kallon ƴan bokon ne da suke zama marasa addini, muna kallon ƴan bokon nan wanda suke zama basu ma san waye Allah ba, suna ganin ma babu Allah din. Muna kallon ƴan bokon nan yanayin da suke ciki, kana kallo fa, kana ji, kana gani. Yanzu idan ka kula halin da muka samu kanmu a duka
a kasa baki daya shin wai addini ne muka rike muka samu kanmu ko ko boko boko ce fa duk in kaji wani iya shege da wani iskanci yan boko ne duk wani sabon wulakanci yan boko ne yan 419 da suka yi wuta a kasa su waye wai yan boko ne kwanakan nan fajiya ko shekaran jiya ne ko yaushe ne aka gurfani da wasu daliban jami'a su 13 kan sun yi haka haka sun yi wuru wuru da menene miliyoyin kudi alaji miliyoyi duk ga su ne yan yahu waɗanda aka yi kokari suka ci turanci da ingilishi ne turanci da lissafi ne ba su ne fa ba a yi kokarin su ci masallaci ba ka gane ai ba shi ake su ba turanci da lissafi ɗan uwa mu tsananta tarbiyyar ƴaƴanmu ta addini mu matsa ma ahlinmu akan addini wallahi shine Allah zai tambaye mu ranar gobe kiyama abinda Allah ya faɗa ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara Allah zai tambaye ka yaya tarbiyyar da muka baka ka iyar ko baka iyar ba tambaya za a tambaye ka kana so ko baka so bokon nan zalla akwai matsala bokon nan tantagariya akwai damuwa dan uwa dan uwa yar uwa yan uwa mu ji tsoron Allah game da haƙin ƴaƴanmu akan mu wa kana ya'muru ahlahu bis sala annabi isma'ilu ya kasance yana umarta ƴaƴansa game da sallah baya wasa wazzaka bada zakka baya wasa wa kana inda rabbihi mardiya kai ya kasance yardaji a wajen ubangijinsa Allah ya yarda da shi Allah kuma ka yarda da mu Allah ce wa zikr fil kitabi idrisa ka ambata musu labarin annabi idrisu a cikin qur'anin naka to ya abun yake ne muna ji innahu lalle shi annabi idrisu kana siddiqan mai yawan gaskiya ne nabiya kuma annabi wa rafa'nahu makanan aliya Allah ce mun daukake shi a wani bagire wanda yake koli mun daukaka darajarsa Allah ka daukaka ta mu Allah ka kara daga darajarmu Allah ka kai mu matakin da kai kaso ka kai mu wajen Allah duk tunanin mu Allah ka huce nan ai tunanin dan adam bai dai da na Allah ba abinda duk kake hasashe fa wallahi ba shi Allah ke nufi ba su da yawa su da yawa su da yawa mutun na ma kansa wani abu amma shi Allah abinda yake masa buri ya huce nan wa rafa'nahu makanan aliya Allah ce mu ne muka daukaki annabi Idris bagire wanda yake madaukaki mun daukaka darajarsa ulaika lalle wadancan fa alladhina an'ama Allahu alaihim sunni wadanda Allah ya masu baiwa tun daga Maryam da aka baka labari kai ba tun daga Maryam tun daga zikiru rahmatir rabbika abdahu zakariya ai daga ne labarin ya dauko ku tun daga zakariya din wanda ya reni Maryam Allah ce to ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim ire-iren wadancan sunni wadanda Allah yayi ni'ima a gare su minan nabiyina daga jinsi ko bangaren annabawa min durriyati adama tun daga tsatso na annabi adamu wa mimman hamalna ma'anuhin haka daga cikin wadanda muka dauka tare da nuhu su ma cikin su mun fitar da annabawa masu tarin yawa wa min durriyati ibrahima Allah ce daga cikin gidan annabi ibrahim mun tayar da annabawa da yawa wa isra'il daga gidan annabi yaqub ma mun tada annabawa da yawa wa mimman hadaina wajtabaina daga kuma cikin waɗanda muka shiryatar muka zaba wajtabaku shi Allah shi ya zabe ku mu kula thumma jtabahu rabbuhu faj'alahu min as-salihin ka gane ai Allah ya ce dukkanin waɗannan bayi idza tutla alaihim ayatul rahman duk lokacin da aka zo ana karanta musu ayoyin mai rahama Allahu kharru sukan fadi sujjadan suna masu sujudi wa bukiya suna kuka kai ku in amma wa'azi sai ka rara ka ihu yace ka ce waye isa kamar kai ga annabawa ana masu wa'azi suna kuka suna hawaye
eh suna hawaye suna kuka saboda abin da suka ji da gaskiya. Allah ta'ala ka kara mana imani, Allah ka kara mana takawa, Allah ka kara mana kusaci zuwa gare ka, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Mi Allah ya ce gaba ala rahma fa ala wa min badi kaji mutanen kirki sun gabata ko al-lisafu maka su dalla dalla to karka dauka cewa duniyar falan daya ce a duniyar falan da yawa ne falan biyu ce akwai mutanen kirki akwai kuma aka san haka fariqu fil janna wa fariqu fis sa'ir Allah ce fa khalafa min ba'dihim khalfa sai suka mai min ba'dihim bayan wadancan mutanen kirki sun wuce khalfun wasu mamaya su waɗanda da suka zo a da'u sala sai suka tosarta sallah suka wulakanta sallah suka bata sallah suka lalata sallah ba su san kimanta ko darajarta ko matsayinta ko muhimmancinta ba imana kawai suka dinga abin da suka ga dama wattaba'u shahawati Allah ce suka bi ma sha'awa sha'awa san zuciya san rai abin da suka ga dama kawai shi suke yi amma sallah ya ake yin ta ba su sani ba ya ake sallah ba su sani ba ya ake sallah ba su sani ba ɗan uwa wajibin mu ne mu koya ma ƴaƴan mu yadda ake sallah wajibin mu ne mu koya ma matan mu yadda ake sallah wajibi ne mu kanmu mu ƙara kusantar malamai mu koyi ya ake sallan nan ɗan uwa kar ka dauke ta da abasa wallahi sallah da ka ganta nan sallah da ka ganta nan tana da muhimmanci da kima da matsayin da al'umma da sun san matsayin da sun yi kokarin tsare hakokin ka kalli sallah fa duk in kaga mutum yana sallah yana zina yana sallah yana sata yana sallah yana shan giya yana sallah yana aikata ayyuka manyan manyan marasa dadi ka hakan kananan ma kaga mutum yana sallah yana aikata to yaje binciki sallar fa tana da matsala idan sallar lafiya lau take to akwai aikin da aka ce ita sallah ta yi inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar sallah tana hana alfasha da abunki sallah sallah duk duniya babu abin da yake sallah matsayi dukkanin ibadat da Allah ya kallafa wa dan adam babu abin da yake sallah kowace irin nau'in ibada kake idan sallah ta zo zaka aje waccan nau'in ibada ka zo ka yi me ka zo ka yi sallah to amma ita ce abin batawa ita sallar ita ce abin tozartawa ita sallar ita ce ba san matsayinta ba san muhimmancinta ba kai akwai damuwa fa khalaqa min ba'dihim khalqun adaa'u as-salata sun tozarta sallah wattaba'u shahawati suka bi masan zuciya sha'awa Allah ce fa sawfa yalqauna ghayya da sannu za su hadu da gayya amma ba ta arziki ba tafiya ce alaji eh gayya ce huta ce alaji wanda ba zai shiga gayya ba illa man taba sai dai wanda ya tuba wa amana yayi imani
wa amila salihan ya aikata aiki kyakkyawa Allah ya ce to ire-iren waɗannan fa ulaika yadkhuluna aljanna sune waɗanda za su shiga aljanna wa la yuzlamuna shay'a Allah ya ce ba za a zalunce su komai ba yaya aljanna take kwana nawa za a fitan an shiga Allah ya ce jannati adanin aljanna ce ta dawwama allati wa'ada arrahmanu ibadahu bilghaib wacce sarki arrahmanu yawa bayin sa alƙawarinta a fake innahu lalle shi Allah kana wa'duhu ma'tiya dukkanin alƙawarin da Allah ya yi sai ya zo komai daren dadewa dukkanin alƙawarin da Allah ya yi sai ya tabbata komai daren dadewa kana so ko ba ka so wallahi sai ka haɗu da Allah ya maka sakamakon aikin da kai la yasma'u li a menene haka yake ko la yasma'u li fiha lagwan yan aljanna idan sun shiga aljanna Allah ya ce ba sa jin yasashin zance a ciki illa salama face aminci kamar yadda suratul waqi ake ga maka yan aljanna ba sa jin komai a cikin aljanna illa qilan salaman salama sai dai maganar da take shine aminci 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 Allah ka amintar da mu tun daga duniyar mu halahir walahum rizquhum fiha Allah ya ce yan aljanna suna da abinci a cikin aljanna bukuratan safiya wa ashiya da yammaci safa da yamma akwai abinci safa da yamma safa da yamma tilkal janna Allah ya ce wacce aljanna fa allati nurithu min ibadina ita ce muke gadar da ita ga wasu daga cikin bayan wane ne muke gadarwa man kana taqiya Allah ya ce duk wanda ya zama taqiyi mutumin kirki salihi qaniti Allah ya samu daga ciki malaika jibril ke labarta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ba ma sauka sasakai in ka ga mu ba haka kawai muke zuwa ba kamar yadda wasu suka ba labarin za a jefa ibrahim wuta malaika jibril ya kawo hari yace ya ita maka maka yace Allah ne ya turo ka yace ai yace bari bana so malaikan da ke kula da iska ya zo ci yaya in aga zama in daidaita iskan nan ta wutan nan ta yi gaba yace Allah ne ya turo ka yace ai yace to bana so malaika da ke kula da ruwa bana so kaza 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 a'a malaiku ba sa sauka sai musu umarnin Allah wannan magana ce wacce ta fito kai tsaye daga malaika jibril alaihi salatu wassalam malaika jibril ke ga manzon Allah cewa wa ma natanazzalu mu fa ba ma sauka haka kawai in kaga mun sauka illa bi amri rabbika face mana sauka ne bisa umarnin ubangijinka da ka gan mu to umarni ba mu mu zo in baka gan mu ba to shi yace kar mu zo ba ma ma tambaya mu ce za mu kai ziyara a'a sai an ce ku shirya ku kai ziyara sai mu je in ai ke moje kaza ba ma cewa za mu biya ta wuri kaza a sai an ce ku biya ta wuri kaza kamar da suna biya wa bisa umarnin Allah an aike su su halakar da mutanen annabi lo amma suka yi me suka biya ta ya da zango ta gidan annabi Ibrahim bisa umarnin wa bisa umarnin Allah ne ba wai ganin damar su ba lahu ma baina aidina malaika jibril yace dukkanin abin da ke gaba gare mu a hannun Allah yake ma khalfana haka abin da ke bayan mu ma baina zalika abin da ke tsakanin haka ma duka Allah ya san komai kuma ka sai ma kana rabbuka nasiya ubangijin ka bai manta da kai ba kai ta hakuri ubangijin ka bai manta da kai ba kai ma mumini Allah ka ba mai mantuwa bane kai dai ka ci gaba da isar da sako ka ci gaba da addu'a ka ci gaba da roƙo ka ci gaba da bautar Allah ita addu'a ko baka samu abin da kake so ka samu ba to an kana da ladar addu'a da aka ce kai an ce kai kai eh to ka cika umarnin Allah kana da lada bari ma Allah babu yadda zai Allah ya ce ka roke shi kuma ka roke shi ya hana ka Allah ba maroroci bane sai dai me yana baka musu tsarin da ya tsara in ya tsara zai baka da wuri ya baka da wuri in bai tsara zai baka da wuri ba sai tsuhon ya zo kuma bai tsara cewa kai zai ba sai ba danka in ma bai tsara danka zai ba sai ba jikanka ko jikan jikanka idan ma bai hukunta haka ba dai yayi kai din da zuriyarka duka talakawa ne to ya kaddara cewa kai din aljanna zai saka illa iyaka to me yafi wannan me yafi aljanna duk fafata kada muke ba dan aljanna bane yanzu alhaji in bai cin dan Allah wa zai gamu nan
Allah fa aikin Allah ne bai kawo ba idan kudi ne Allah ji kan malam ya je da dama sarama yace in kudi ne banda abin da zan baku banda abin da zan baku amma duk wanda ka gani nan dan waye zo dan Allah ya zo wannan shine hakikanin ibada kai dan uwa wallahi ba za ka iya tantance wani ne Allah kai tsaye ba da kuma irin yadda bai ke ma Allah bauta sai ka je Saudiya sai ka je Makkatul Mukarrama Aliji ka ga mutum Aliji yana tafiya ka sarika tafiya daga nan wucewa Abukur wucewar ina a ƙasa Aliji kuma mai kudi a yankin da yake yana tafiya yana hotel yana tafiya yana jibi yana tafiya yana kayya kayya tunane ka kudi yazo ne ma wallahi in kudi ake rabawa yana da su a gida falala aka zo ne ma falala falala in uwa mu tashi mu yi dan Allah mu bautata wa Allah mu tsananta addu'a Allah baya mantuwa Allah bai manta da kowa ba kuma mu mutunta mutanen kirki mu mutunta malamai mu daraja waɗanda suke sun yi gaba da mu wallahi malam ba za ka ƙara tabbatar da gogormaya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka yi ba sai ka ziyarci wannan wurin ka kalli irin duwatsun da ke wurin ka kalli irin zafin ranar da ke wajen kai baka isa kai sababi ba a yanzu kan rayu babu AC wane kai to amma su a zamanin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka suka rayu babu AC mota za a dauko ka daga Makka zuwa Madina ko daga Madina zuwa Makka a cikin AC kake Alhaji cikin sanyi mota gefe furuci ne ga yanar ruwa koyaushe kake so ga ruwa nan amma wuni zaka kana tafi a jikace zaka iso a jikace Alhaji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbansa wasu a kasa suka taka suka tafi Makka a sau abin da Madina hijira a haka aka fito aka je yaki kaga Badr inda aka zo aka yi waqi'atu Badr kaga Uhud kaga wurare na musamman Alhaji irin yadda da waɗannan bayan Allah suka zo suka yi gogormaya dan ɗaukaka kalmar wa kalmar Allahu waɗannan sun fi ƙarfin reni sun fi ƙarfin reni wallahi duk wanda ya taba su sai Allah ya taba shi kowaye sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abokan wasan mu bane sun fi ƙarfin wasa sun yi gogormaya ta ƙarshe wajen tabbatar addini sun ba da jinanan su mutum nawa ya mutu ya rasa ransa su din fa tun zamanin su ake cewa ma kana rabbuka nasiya ayyo babu ko ɗaya daga cikin su ƴan uwa mu ƙara lazimtar Allah subhanahu wataala da bauta mu ƙara kusantar Allah subhanahu wataala da addu'o'i mu ƙara tsanantawa mu ƙara tsanantawa mu ƙara tsanantawa wallahi Allah baya bacci Allah kuma baya mantuwa ubangijinka baya mantuwa inji Allah wane ne Allah din rabbus samawati wal ardi shine ubangijin samai da kasai wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin samai da kasai fa'abuduhu yi tabautar Allah dan uwa yi tabautar Allah yi tabautar Allah amma fa wasabir li ibadati kai ta hakuri kaji maganar fa kai ta hakuri game da bautar Allah ƴan uwa bautar Allah sai an yi hakuri bautar Allah sai an jure bautar Allah haka dai ake yi musamman yanayin da muke tunkara na zafi a Alhaji sai an daure masallacin nan in ka ga yake tun batsa kaga ya cike cif zafi yayi zafi zafi yayi zafi dan uwa ka hakura da wannan zafin dan samun sanyin gidan aljanna ka hakura ba wanda zai jin zafi ko wanda zai jin zafi ai hakura in uwa akwai aljanna tana nan kar mu zama daga cikin wadancin da ke cewa la tanfiru fil harb kul naru jahannama ashaddu harra ya uwa a jure ɗan uwa a jajirce ɗan uwa a dage ɗan uwa a zage damtse ɗan uwa lokaci na ƙara ƙorewa mutuwan nan fa Allah ka mana arzikin cikawa da imani hal ta lamu lahu samiya shin ko ka taɓa ganin wani takwaran Allah ka taɓa jin wani mai suna Allah duk haukan mahaukaci bai kiran wani ya ce da shi kai Allah kai
kaga Abdul Fattahi zaka ji ana Fattahu kai Razaku Warizu ka gane ai salamu kai salamu Ganiyu duk zaka ji ana abin nan amma duk wanda aka sa masa Abdullahi ka taba jin an cire Abdul dan an kira Allahu kawai sai dai a aje Allahu ayi wasa da Abdul dan ce Abdul kai ka gane ai ba a taba aje baya a dauga ba sai dai a aje gaban a dau bayan a baka shi a ce maka Audu ka gane a ce kai Audu alaji Audu hal ta'lamu lahu samiya shin ka taba jin wani mai suna Allahu ba a taba ba fa menene dan adam yace alar rahma wa yaqulu lil-insani aiza a ƙara budawa a ƙara wani shafin a ƙara budawa a ƙara wani shafin eh kai duniya wallahi duk wanda bai iya karatu alqur'ani ba an more masa ƙarshen morewa wanda bai iya karanta alqur'ani ba an more maka kawai shikenan wallahi a koma makaranta a koma tsangaya fadan da suke da ita ba zai abin nan ba shi har kullun kana fadin ne ko abin karuwa yake makarantun Allah na fada ake da su kuma wallahi ƙara habaka suke ƙara hawa suke ƙara karuwa suke daga kullun da aka yi bara kullun waccan abai zuwa budewa wallahi ina ga maka makarantun Allah linninka suka yi karuwa suka yi karuwa suka yi ƙara hawa suka yi a duniya babu abinda in kana so kaga hawa suka nemi mai da shi ba irin alqur'ani ine kana so ya ci gaba to ce ne zaka mai da shi ba insha Allah zai ƙara sama shi alqur'ani sunan sa alqur'ani mai san zaman lafiya ya karanta alqur'ani
me yasan arziki ya karanta alqur'ani, me yasan mata ya karanta alqur'ani, me yasan yaya ya karanta alqur'ani, me yasan rufin asirin duniya da lahira ya karanta alqur'ani. Gaskiya ne, alqur'ani shifa'un ne lima fi suduri. Gaskiya ne, alqur'ani shifa'un ne wa hudan. Alqur'ani, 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 ƴan uwa, falala ta alqur'ani ba ta karewa. Duk wanda kaga ya tagayyara to bai riki alqur'ani daidai bane. In dai mutum ya riki irin yadda ya dace, insha Allah ta'ala Allah ba zai tozarta shi ba. Ƴan uwa, Allah ya mana baiwa. Ƴan uwa, Allah ya mana kyauta. Ƴan uwa, kar mu yi wasa da baiwar da Allah ya mana. Wasu na can ba su iya zuwa nan, kai kuma gode ma Allah, Allah ya kaddara kana zuwa. Tun kafin ma ai wani abu dama kai wurin kake, wani har hakan ma da ake hakan ma bai iya zuwa. Eh, har hakan bai iyawa. To dan uwa, gode ma Allah. Kana inda ake karatu alqur'ani da kullun, gode ma Allah. Kana masu sauraron daga cikin masu sauraron karatu alqur'ani da kullun, gode ma Allah. Wani na can waka ke burge shi, wani shi duniya in ana so ya samu nutsuwa a sa masa mamman shata, wani ana so ya samu nutsuwa a sa masa barmana coge, wani ana so ya samu nutsuwa anti silindion ciki kuwa silindion anti silindion din da na ce saurara 69 ai kai ne 69 din. Ita wani silindion din jiya wani dan uwa ya kira ni bayan ya turo min kati na naira 1,000 na MTN, ya ce mallam Allah saka maka da alkhairi, Allah ya ci ka lada. Ya ce mallam kana karatun nan kamar da mu kake yi, kuma dama da ku nake yi. Na ce, ya ce kayi karatu silindiyan din nan. Ya ce wallahi saboda tsabar irin yadda nake son matan nan. Ya ce wallahi anti ma nake ce mata, wallahi anti silindiyan kawai yake ce, anti kawai waka ta yake ji ya samu nutsuwa. To amma yanzu ya waye gari bai da abin da yake sauraro ya samu nutsuwa irin karatu makarantar nan. To taimako ne na Allah, Allah ya taimake shi, kai ma Allah ya taimake ka. Duk wanda Allah ya taimaka da sauraron karatun alqur'ani ba karamar rahama da baiwa Allah ya masa ba. Allah ka kara mana, Allah ka yi baiwa, Allah karo. Allah muna godiya da abin da ka mana, Allah ba mu rena ba, Allah ka kara mana abin da ya fi haka. Allah ka wuce iya tunanin da ma muke yi, Allah ka azurta mu da shiga aljanna. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta yanzu dai, Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda karancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata. Iyaye da suka yi mana silar zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Ɗan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jara hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka ba su ci gaba. Mu ɗalibai da muke musu hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Allah shi ɗayyaba. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya, Allah ka hore musu nasu. Wanda suke zuwa a cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore musu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buri. Mu karanta salatu annabi tare da ISG Fari Maruwa Fatiha. Abin da muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.